بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Barkanmu da sake haduwa a wannan tasha tamu mai albarka, tashan MZHR farin wata TV. Akwai wanda shi ya san dan talaka ne da gaske, amma idan zai tafi duk ran da aka yi alkawari za a je, to sai ya yi kokari ya kure a daka. Adan da bai isa ya rinka wannan adan a sati so uku ba ma bai isa ba. Akwai wanda aka ce har hayan kaya suke karba, akwai wanda aron kaya suke dauka. Wannan dukkansu an gina nema akan ƙarya, wanda duk ran da aka zo zama ne fa za a yi na gaskiya. Da kafin a yi aure dukkan ku ba wanda ya san kowa, hoton junanku kuka sani. Ka san duk wanda zai ɗora hotonsa a social media sai ya tace sosai, ya yi editing ɗinsa. To haka kai ma editing ɗin kanka kake kafin ka zo gunta. Ita ma haka, ran da kuka yi aure za ku zauna, a rannan za ku gane hakikanin suwaye ku. In aka samu akasi saurayi bai da sana'a mai kwari, to wallahi sati ɗaya sati biyu ba su 'yan watanni daga kayan gara ya ƙare, to fa shikenan an shiga wani wadi. To muna roƙon Allah ya rufa mana asiri. To sai dai kuma wata matsala yanzu ta gagari matasa ko ta sha kansu shine kayan lefe, wanda wannan kayan lefen in kai kanka kaiwa, amma kuma kai abu daidai samun ka, wanda shi ne yanzu yake hana wasu aure, kuma lallai ya kai ya hana. Don ko kwanan nan akwai wani aure da aka yi na garari, ni kan ban san angon ba, amma an kawo mana aibin. Akwati kawai ya yi akwati kusan 20, ya je kama wani tamfatsetsen gida kuma haya. Kyamaren gidan ma wai ya ga sun masa tsofaffi, ya ciccire su ya siyo nasa ya sa. Amma da aka zo ran da za a auren kudin sadaki ya neme ba mutane mamaki. Yanzu kaga wannan a zauna lafiya? In dai ba sa'a aka yi ba, wallahi sai ka gare yana ɓaci. Sannan su ma matan, yanda duk za ka yi ƙoƙari ka gaya musu gaskiya, ba su yadda ba. Yanda ka saba zuwan nan za su ce haka kake, kawai ɓoyewa kake yi. Sai an zo an soma zama na gaskiya, an ga akasin yanda kowa ya ƙwadara game da ɗan uwansa. Dan abu bai kai ya kawo ba sai ga rigima ta yi tsanani, sai ka ji kullum wali yana kai komo na kokarin sulhu. Wani lokacin abu ya gagara sai an tafi kotu. To wannan abu muna neman Allah ya kawo mana ɗauki. Aure kan in aka yi dace yana da matukar daɗi, don ko ba komai za ka ƙara yawan danginka. Idan da danginku ba su da yawa, idan ka auro wata 'yar dangi kuma zama ya yi daɗi, kaga duk danginta sun zamo danginku. To kaga ka ƙara zamowa fofula a cikin inda kake. Amma fan aka samu akasi, to wannan sai dai a ce la haula wala quwata, Allah ya kare. To amma dai abin da nake so in ƙara ɗan gaya mana yanzu, samari idan an tashi neman aure a daina rawan ido. Su ma 'yan mata ban da rawan ido. Dan saurayi ya kamata tun da kai ne mai gida, kai ka san duk ɗawainiyar da za ka yi wajen zama da iyalinka, to na farko ka san waye kai. Don da dama matasa su ba su san kansu ba. Me nake nufi da mutum bai san kansa ba? Ya san cewa shi mutum ne. Ka san kanka shine ka san cewa kai talaka ne. In kana da kuɗi ka san cewa kai gajiyayye ne. Don komin kuɗinka akwai inda Allah ya gajiyar da kai, ba kai saka yi wannan abun ba. To ka san kanka. Idan ka je duk zantuttukan da za ka yi mata, yi ƙoƙari ka faɗi gaskiya. Ko ta yadda ko kar ta yadda, ba za dai ta samu gaban da za ta kama ka idan kun zauna ta ce ka yi mata ƙarya ba. Ita ma ta yi iya ƙoƙari ta gaya maka gaskiya. Shi yasa ake son a yi bincike mai kyau kafin a ɗaura aure. To sai dai abun mamaki, akwai dattawa 'yan binni, idan suka zo ko ba a san asalinka ba, in dai kana da malam murtala a hannunka, wallahi idan ka zo za su wanke ka tas a cewa ni mutumin kirki ne. Ka ga tsoho hanna kuka saboda 2,000-5,000 da ka bashi, ya ce wannan ɗanmu ne. Idan an matsa a san uban zai ce babansa ya rasu, wai sai an aura maka ita. Amma in abu ya ɓaci, to fa za su janye jikinsu ce a'a yaron nan kaɗai a tasha muka haɗu da shi, gaskiya ba mu san shi ba. To wannan abu idan 'yarka za a aura, wallahi ban da rawan kafa. Komin motar da mutum ya zo da shi ka tsaya ka kalle ta tukun.
ba ruwanka da mota. Mota ba ta kai mutum ba, mutum shi ya yi mota. Ko a jirgi helicopter yake zuwa gidanka, yi ƙoƙari ka san waye shi. Amma yau idan mutum zai zo ya yi ɓarin kuɗi a gidan yarinya, to idan aka matsa da bincike ma za a ce yarinya ta yi goshi, wani ɗan baƙin ciki ya zo na son ya dakushe haskenta. To sai abu ya ɓaci kuma kaga sun ɗora hannu a ka suna kuka. A yi bincike na gaskiya a san waye wannan, me asalinsa. Kai kuma kakka ji kunya. Komin ƙauyen garinku, a nan Allah ya zaɓa maka, sai ka gode ma Allah tunda kai ba ɗan shege ba ne. Ga asalinka. Ballantana yau duniya ta nuna duk wani fitaccen duniya ɗan ƙauye ne. Duk wani wanda kaga ya gagari kwandila ɗan ƙauye ne. Ba kuma iya Najeriya ba, duk duniya ne. Yanzu yau wanda suka fi kowa kuɗi a duniya, inda za ka kalle su top 10 richest of the world, za a gansu kakaf ɗinsu ba ɗan birni. Yanzu kaga kamar Bill Gates da ake magana a America, Bill Gates ba a New York yake ba, ba a Florida yake ba, a Washington DC yake ba, a can wata jiha take, ƙaramar jiha wanda ana ce mata Utah State, a wannan jihar yake. To a yau wanda ya karɓe kambun shine Elon Musk, shi ma ka je gani, wanda don kuɗi yanzu gida yake ginawa hotel guda a duniyar wata. Ka je ka gani, shi ma ubansa ba kowa ba ne. Sannan Zuckerberg, wanda shine mai kamfanin Facebook da WhatsApp da wannan da ya fito kwanan nan TED, dukkansu ka je ka gani iyayensu ba komai ba ne. Ka gani? Sannan mu ma nan ƙasar ka dawo, wanda duk ka gansu fitattun masu kuɗin nan, idan ka bi asalin iyayensu wasu za ka gama dukkansu ba komai ba ne. So don haka karka ji kunyan asalinka, nan Allah ya zaɓa maka, kuma ya fi ka son ka, ya fi ka sanin meye maslahanka. Karka ji kunyan bayyana waye kai, ka faɗi gaskiya, kai dai ka ci gaba da neman abin da za ka rufa ma kanka asiri kawai. Amma aure, annabi ce mana idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Idan wanda ya zo neman auren ku kun yadda da ɗabi'ansa da addininsa, kawai ku aura masa. Arziki na Allah ne. Yanzu idan ka duba cikin sabon annabi sallallahu alaihi wasallam, Abdurrahman bin Aufin yana daga cikin hamshakan masu kuɗi cikin sahabbai. Amma lokacin da aka hijira aka je Madina, talaka ne, ba da komai. Hasali ma wanda ya sauka a gidansa ya nemi ya raba masa, ya ce in dai akwai kasuwa a nuna masa, ya je. Amma da ya ƙarshe sai da ya zamo fitaccen mai kuɗin da duniya ta yi alfahari da shi, musamman lokacin sahabbai. So don haka ba yanzu ake kallo ba. Idan mutum ya zo zai nemi aure, kar a ce wai sai ya zo da babbar mota. Yanzu fa su 'yan matan dan shekiyanci har duba ake yi, wai a je a duba, in a ƙasa ka zo wai Land Army ne. Wai sojan ƙasa ne. In ka ji sun ce Land Army, kawai to talaka ne. Baka da ko keke balle mashin balantana mota. Idan kuma Allah ya sa ka wuce Land Army din a yarensu, kana da mashin, to za a kalla wani iri ne. Su ba za su sauma kai tsaye kawai ba, wai dole sai ka zo a yanayin da ka gagare su kawai. Hatta yanzu akwai motar da za ka zo da ita a ce a wannan gwangwani kawai ya shigo, wai saboda bata da AC, bata da kaza. Wannan duk ba daidai ba ne. Don haka rayuwa, ana buƙatan mutum ya kwatanta rayuwa ta gaskiya. Ana buƙatan mutum ya kwatanta rayuwa ta gaskiya. Muna roƙon Ubangiji ya dafa mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Rabbana taqabbal minna wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Assalamu alaikum.